rana fata dalle alhaji wallahi kudin nan ne sun haɗu ga nan na fito gida Allah sadaka na zo nema a wajen kana Allah a taimaka min alhaji kwana na hudu kenan mace abinci ba wallahi kai taska ba mu shekaran jiya ba kai ka zo ba ba kai ka zo ba taska ba kudi alhaji haka aka mu haka kuma ne ta sa an kakkarya ka da kai da kashushuwan ka irin mutanen kwanzan nan ne zo su dinka damun mutane kuma lafiya kuwa wallahi wani alhaji ne yanzu nan na je neman sadaka ya ki bani sadaka amma na je yana waya wai gashin zai fito da kuɗin ya fito ka gida ne yanzu nan ji ya kawo wannan a cikin jaka kuɗi ne nan yanzu nan a cikin kuɗi ne zai zan je in shiga gida ka kwaso mana abin duka mu je mu ci kuɗin wurin shi mu ba ki sauri ina jira mu kai wannan shi ne nan dama alajin nan ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un